Salman Majnoon, Salman Majnoon. Assalamu alaikum. Bayan Allah ke ce Suhailat ko? Ni ce Suhailat. Yawwa. Wallahi dama na jima ina so ganki. Allah sa. Sai gashi. Ni sunana Sadaf. Abokin Salman ne. Allah sarki. Da Allah na san dai kin san irin halin da san da abokina Salman yake yi wa ƙauki Salman. Sannan kuma na san kin san irin tsana da ƙiyayya da ƙauki Salma ta yi wa abokina Salman. So dan Allah ko akwai wani ɗan abu da kika sani wanda yake jawo haka? To, Malam Sadam, na ji duk abin da kake faɗa mu, kuma zan faɗa maka gaskiya abin da na sani. Gaskiya na san ƙawata Salma tana da wata matsala guda ɗaya. Matsalan nan ba kowace bace ba. Gaskiya Salma tana son abin duniya. Sai gashi kuma abokina Salman ya kasance ba mai abin duniya ba. Amma ke a matsayinki na ƙawarta ba wani ɗan abu haka da zaki dinga ɗan nusar da ita gaskiya? Mu haka da kake gani tana ma ɗaukar mu kamar ba mu san me muke ba. Saboda akan mu muna yin soyayya don Allah, muna kuma son mutum domin don soyayya. Ita ta faɗa min ba za ta taɓa so mutum don wai kawai ya iya diresi ko wani abu ba, sai don abin hannun shi. To ka gani ni dai shawarar da zan baka, ka kuma bawa abokinka Salman ya yi haƙuri, ya cire Salma a zuciyar shi. Idan ba haka ba, Salma za ta iya aikata wa Salman ko ma menene wanda ba ma fatan haka. Ba za ka gane ba ne ba. Kawai Allah ya sa mun ƙaunarta ne muka zama ƙawaye, ba wai don halayyarta ba, amma halayyar mu wai ya ɗan bambanta da ni da ita. Ni daban ita daban, kawo kuma haka Allah yake yi. Ko iyayenmu ɗaya kowa za a iya, Allah zai iya bashi nashi hali daban, nawa hali daban, ballanta na ƙawaye. Na gode, sai an jima. To shikenan Suhaima, na gode. Na gode. To amma wannan wace iya tsana wannan yayin ne take yi. Allah ya kyauta. Sai kwakwa sai dabino. Allah bai za ce mu ma muna siyarwa ba za mu dai ringa ci ba. Sai mu mutu a sai wannan bakan wala. Allah ne dabino yana da daɗi. Allah dole ne man yi sada. Me dabino. A jaju barka da zuwa. Nawa wannan dabino? Wannan 50. 50. Wannan fa? Wannan 20. Wannan kayan naku da tsada gaskiya. Kamata ma ai ka bani kyauta ma ba sai na siya ba. Wannan kayan namu ne da tsada. Mu je mu defko ka da tsada mu sai mu kwara kurin ga fadin ka da tsada. Ni zan baki, ai baki kashi na ba da zan baki kyauta. Ai baki kashi na ba. Assalamu alaikum. Salma, ci kwakwan nan ko ta nawa ce wallahi zan bi. Da Alhaji ya ki ci ne 1000. Hala na da na zagaye har yanzu bai samu na yi ciniki ba. Me kwakwa ban ga irin kwallayen nan da ake jera a nan ba, suna ina suna ciki. Salma, ci kwakwan nan. Allah ki ci. Wai kai dan Allah ba za ka iya rabuwa da ni ba. A nan din ma sai ka biyo ni. Salma, da gidanku zan je. Sai kuma na karye ko sai na ganki a wajen mai kwakwa. To dama dai a takaice ni na zo ne na taya ki murnar zagayowar ranar haihuwarki mai albarka. Kai wani irin mayar soyayya ne har ka san ranar murnar haihuwata? To shikenan, na ji na gode, ni kuma zan baka. Da Alhaji ya ki taimaka mi. Da Allah da Annabi kada ki kisa daukana da Allah ba dan garin nan bane ni da Allah. Kwantar da hankalinka, wannan ba wai kashe na zace ba, kai ka taba ganin inda masoya ta kashe masoyinta? Haka kace ba zan iya kashe ka. Salma haka yake. Wallahi sai na zama ajali. La ilaha hakin ga kada ki tafi ki bani da wallahi. La ilaha illallah. Na shiga wahala na ci bakar wuya. Kai haƙuri Majnoon.
karka zama rago. Ka yi haƙuri Majnun, karka zama rago. aso da juriya na shiga ruya na shiga wahala na ci Ka yi haƙuri Majnun, karka zama rago. Ka yi haƙuri Majnun, karka zama rago. Sosai da kyaliya, karkai ta shan wuya. Ka kyale batu na so ka jure ka koma ka bar wuya. ya zayyana kamar da su salma tana gizo ya zayyana kamar da su salma tana gizo Na likitan yake ne ke yanya. Na yake. Ka taimaka min likita ɗana ne so kan shi aka yi da wuka. Wuka ɗan. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ɗan sandan da yake bibiye kes ɗin? Babu matsala akwai ɗan sanda da muke tare da shi wannan abokinsa ne. To. Okay, doctor. I'm police. Okay. Ina nurse. A shigar da shi da Allah ciki. Ku taimaka mana da Allah, ku taimaka mana. Ku taimaka mana a buɗe kofar. Mu je. Sannu. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. aso da juriya na shiga ruya na shiga wahala Ka yi haƙuri Majnun, karka zama rago. To yanzu Hajiya fali za a buɗe mashi. Fadi za a buɗe mana. Ok, to ba da. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me sunan shi? Majnun Salma. Majnun Salma. Sunan shi fa na yanka. Abin da na gaya miki na haka sunansa. Ita wannan mai sunan a ita ta kawo shi nan. Ba da. To amma Hajiya. Abin da na ce kenan. To yanzu Hajiya ku ƙara haƙuri. Likita yana nan zuwa. Ku je ku jira shi. Zai shigo ya je ya yi shi aiki. To shi kenan mun gode. To ba ku. Mun gode. Ba komai. Mu je. Yawa, likita, ya jikin nashi? Ajiya da sauki yanzu zan shiga ma wajen sa aiki. Na yi masa insha Allah. Don Allah, a taimaka. Amma kuma Allah ya taimaka. Wai ke kin san abin da Hajiya suke kulla kuwa? Na sani ma. Cewa fa suka yi za su haɗa mu aure. Na ɗauka wani gagarumin tashin hankali ne. Ke fa ba so na kike ba. Idan kuma ba hakan ne a raina ba fa. Ai hakan ne ma a rai. To gaskiya ka saba lamba. A shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa, lokacinsa, tunaninsa duk domin biyan bukatarsa. Haba Sadan. Masoyiyarsa. Dama baka mutu ba. Ba za ki iya kashe ni ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, Kuka dalla. Abin da kika yi ya burge ni. Kai wani irin mayar soyayya ne. Dan mutum farai fa kika cika wuka fa. Majnoon Salma. Ta dalilin kallo na ka je ka fadi har wasu suke yi maka dariya. Na'am. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta. Kwarai da gaske. Ya fuskanci hukunci kala-kala amma duk ya ɗau hakan a matsayin jarrabawar soyayya. Majnoon Salma. Zan keta ma hannu. Mashiryin shirin Khalifa Topsy wanda ya ba da umarni Rabi'u Tukala. kin san irin tsana da ƙiyayya da kauki Salma ta yi wa abokina Salma. Gaskiya Salma tana son abin duniya. Zai dinga zuwar muku
a tashar Sharafi 24 TV da ke kan YouTube channel. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararra. Majnoon Salma. Yaki ya soyayya ni zani, mai da mara kuma gani zani. Shi so bai dubin makami, nazari dai ya kai mukami. Haka kuma ba ya bidar dalili, sifati sakan zuwa fili. Na san da so shi ne mafari, idan na bin sakwana ki tsari. San can zuci safar masoyi, da kaki ko sai ya saka ka yanayi. Bai yaki ya so zai zama sarki, rago kuwa baya zama sadauki. Majnuna ka ce mina kanki, kai na fansa ne gare ki, ƙaunar ki take sakar ya